Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barka da Juma'a da fatan an sauko lafiya. Allah ya ba mu albarkacin wannan rana. Ina so in dan yi tsokaci ne akan Prince wanda sananne ne a duniya gabaki ɗaya, Adam A Zango kenan. Jama'a bai kamata ba, kwata-kwata bai kamata abubuwan da muke ba. Me yasa za mu bari hassada ta cika mana ruhi? Me yasa za mu bari bakin ciki da kyashi ya cika mana ruhi? Ba mu da buri illa mu ga mutum na tozarta. Jama'a wannan wani irin rayuwa ne muka sa kanmu? Wallahi in ba mi da gaske ba sai hassada ta zama ajalin mu, sannan mu je mu girbi abin da muka shuka a duniya. Ba wani dan adam da baya daidai ba. Me yasa ba za mu kishin yaran mu ba? Wallahi har gobe ina kishin yarena, bana alfahari da kowane yare. Duk wanda zan iya ko kuma wanda zan koya bayan ainihin yarena yake bi, wanda yake tun iyaye da kakanni. Duk da ba wani abin damuwa bane, saboda abin da zai baka mamaki shine yawancin masu comments din marasa daɗi maza ne. Bai kamata ba, namiji ne. Me yasa ba za ku yi kishin kanku ba? Wallahi azim la ilaha illallah, na san da mace ce ta wannan fasting din, da mata da yawa sun fito don su kare ta, sannan za su goya mata baya 100% wajen kare mutuncinta. Amma wai zagi? To ai duk mutumin da bai da makiya a rayuwa bai cika mutum ba gaskiya. To mun gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya arama damar da har mutane da dama za su kiyayya wa kai da al'amuran da kake yi. Duk posting din da kai sai an bibiye ka, an bibiyi bayan ka. To kaga ai Allah shi kadai zaka gode mawa, saboda shi ne ya baka wannan dama. Akwai mutane da dama da za su yi abubuwa, ko me za su yi ba a damuwa da su, amma kai ko me kai yana kan idan mutane, saboda Ubangiji ya baka dama. Sai mu amfani da ita wajen aikata alkhairi.